Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu. Wannan shine assignment din da ke. Catch me if you can. Don't be a loser. Loser! Zan ba ku zaɓe guda biyu. Ko kuma yi dawo mutane kuɗinsu, ku bar nan da ƙafafun. Ko kuma in karere in balla. Ko kuma ku riƙe kuɗin, ni kuma in karɓa da ƙarfi. Kai Gwaska! Ko saka yi faɗa mana me yasa kake sai da tabar wiwi malam? Ina sai da tabar wiwi ne dan na tara kuɗi na warki. Ọlọ́dẹ, wọ́n jí ẹ kúrò lọ́jọ́ náà mọ́. Gwaska ne ba, ku gudu. Ẹ kúrò bí. Na san ka san shi. Na san ka taɓa ganinsa. Na san ka san fuskarsa. Hai, wa! Gwaska. Dan Allah ka bannan ƙara su ma, dan Allah, dan annabi Allah bai. Waye Gwaska?